Istanbul. A wannan talatar ne Jamhuriyar Musulunci wato Iran ta fara tattaunawa da kasashen Turai uku da suka haɗar da Faransa, Jamus da kuma Ingila kan batun nukiliyar ta domin kaucewa sabbin takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya. Umar Sani ya dawo a wannan rahoto. Zaman wanda ke gudana a birnin Geneva a wannan karon ya hada daraktocin harkokin siyasar kasashen maimakon jami'an diflomasiyya da aka saba gayyata a baya. Tuni ma'aikatar harkokin wajen Faransa Quai d'Orsay ta bayyana taron da na share fage wanda ya zo a cikin ƙurarren lokaci. A baya-bayan nan ƙungiyar tarayyar Turai ta yi barazanar sake lafta Iran takunkuman karya tattalin arziki da aka janye mata a shekaru biyu da suka gabata. Muddin ta ki amincewa ta shiga tattaunawa kai tsaye da Amurka kafin ƙarshen watan nan da muke ciki. Jamhuriyar Musulunci ta Iran na ci gaba da kare incinta na mallakar makamashin nukiliya domin wadata al'ummarta da wutar lantarki yayin da ta kulla ƙawance tsakaninta da kasashen China da Rasha. Sake dawo da takunkuman kare tattalin arzikin kan Iran ka iya durkusar da kasar da tuntuni tattalin arzikinta ya raunata da kashi 50 bisa 100. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta duniya RSF ta bayyana damuwa kan yadda Isra'ila ke kashe 'yan jarida babu ƙaƙƙautawa a zirin Gaza domin sanya musu shakku da kuma sauya tunaninsu kan yadda za su gudanar da ayyukansu a wannan yanki da ke fuskantar ƙawanya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin. Wannan dai na zuwa ne bayan kisan 'yan jarida 20 da harin saman Isra'ila ya yi, ciki har da ma'aikatan Reuters, NBC da Al Jazeera. RSF dai ta ce da gangan Isra'ila ke kai musu farmaki domin hana su bayyana ayyukan ta'asar da take yi kan Falastinawa, inda ta yi kira ga kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya dukkan mai yiwuwa don ganin cewa an samarwa da 'yan jarida kariya. Dama dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta jima da gargaɗin Isra'ila kan yadda take cin karanta babu babbaka kan masu fafutukar neman labarai, tare da cewa bai kamata ta rika kai wa asibitoci da 'yan jarida hari ba. A farkon wannan watan harin gwamnatin kasar ta Yahudu ya kashe 'yan jaridar Al Jazeera 4. Sai dai Isra'ilan ta yi zargin cewa guda daga cikinsu wato Anas Al-Sharif na yi wa kungiyar Hamas aiki ne. A cewar wani rahoto da kungiyar kare hakkin 'yan jarida ta duniya CPJ ta fitar, sama da 'yan jarida 200 Isra'ila ta kashe a zirin Gaza cikin shekaru biyu. Dakarun Isra'ila sun kaddamar da hari a birnin Ramallah da El Bereh na gabar yamma da kogin Jordan, inda hukumomin Palestine suka rawaito cewa akalla mutane 24 ne suka jikkata. Majiyoyin lafiya sun ce cikin Falastinawan da suka samu raunuka har da wani yaro ɗan shekaru 12 wanda aka harba a baya da kuma wani tsoho ɗan shekaru 71. Shaidun gani da ido sun ce dakarun Isra'ila sun farwa wani shagon musayar kuɗi da ke tsakanin Ramallah da El Bereh yayin da suka tsare Falasɗinawa 3, sannan dakarun da ke saman gine-gine suka buɗe wuta a yankin tsakiyar kasuwar kayan lambu. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce a yau Talata kasarsa ba za ta shiga cikin jerin kasashen wato kawayenta na yammaci da ke neman amincewa da samar da kasar Falasɗinu a wata mai zuwa ba yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Merz na wannan batu ne yayin taron manema labarai na haɗaka tsakaninsa da Prime Minister Canada Mark Carney, wanda a watan da ya gabata ya bi sahun kasashen Faransa da Birtaniya wajen sanar da shirin kasarsa na amincewa da 'yancin Palestine. Merz ya ce kasar Canada ta san cewa ba za su amince da shirin ba saboda bai kai ga bukatar hakan ba, duk da cewa ana ganin hakan ne kaɗai mafita domin samar da zaman lafiyar gabas ta tsakiya. Jami'an gwamnatin Amurka da na Rasha sun tattauna kan yarjejeniyoyi a fannin makamashi da dama a wani bangare na tattauna batun samar da zaman lafiya a yakin Ukraine, kamar yadda wasu majiyoyi 5 da ke da masaniya kan lamarin suka sanar. Majiyoyi sun ce an tura waɗannan bukatu ne saboda karfafawa Kremlin gwiwa don amincewa da kawo ƙarshen yakin Ukraine. A bangaren Amurka kuwa don ta sassauta takunkumin da ta kakabawa Rasha. An dakatar da zuba jari a fannin makamashin Rasha tare da katse wasu yarjejeniyoyi saboda takunkumin da aka kakaba mata sanadiyar afkawa Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022. Amurka na son zuba jari a fannin albarkatun ƙarƙashin ƙasa na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo mai fama da rikici da zaman kalubalantar tasirin China a wannan fanni, yayin da wannan tsari na Amurka ya daɗe tsawon shekaru, amma Washington ta ninka ƙoƙarinta na ganin ta samu shiga a fannin ma'adanan Congo tun bayan dawowar Trump mulki a watan Janairu. Karfe 5:15.
taken labarin wasanni kenan ga Captain Nura Ado Suleiman ya shigo. Mai damba da bakin zare kamar yadda Kamis ya faɗa ba. To a bangaren bari mu fara da kwallon tennis a gurguje da yake bangare ne da ba a faya tattabawa shi ba. Kin san an fara gasar US Open ajin maza a yau. Carlos Alcaraz na kasar Spain kuma lamba 1 a duniya ya tsallaka zuwa zagaye na biyu a gasar ta US Open bayan da ya lallasa takwaransa na Amurka Rally Opelka da kwallaye 6-4 da 7-5 da kuma 6-4. A bangaren ajin mata kuwa a gasar tennis din ta US Open, Venus Williams mai shekaru 45 a yanzu da ta dade tana haskawa ta sha kayi tare da ficewa daga ita wannan babbar gasa bayan da Carolina Muchova ta jamhuriyar Czech ta lallasa ta da kwallaye 6-3 da kuma 6-1. To sai dai duk da haka Venus Williams yaya ga Serena Williams ta ce tana alfahari da salon wasan da ta yi ko a 2023 ma makamanciyar wannan kayi ta sha ta fice daga ita wannan gasa ta US Open. To bari mu je ga kwallon kafa inda aka fi kauri kenan. Kocin Manchester United Ruben Amorim ya sake bara kan halin da kungiyar ke ciki inda ya ce har yanzu fa 'yan wasansa ba su da kwari da kwarewar zama zakakurai a nahiyar Turai. Karki ji na amfani da salon magana kusan cikin azama yake bayanin nan, shi sa na amfani da shi. To ai ya bara ne. Malam ya malashi yana sauraro na da ko da yake ya ce ya hau kan katanga. To Amorim ya bayyana haka ne a yayin ganawa da manema labarai gabanin wasan kofin Carabao da za su yi da Grimsby Town a gobe Laraba, inda ya ce United na buƙatar ƙarin lokaci kafin su samu ƙarfi na tawaga da za su iya yin gogayya da manyan takwarorinsu a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. To Manchester United dai ta kare a matsayi na 15 ne kakar wasan ta gabata, kuma kungiyar ta rasa damar buga ita wannan babbar gasa ta bana wato Champions League din kenan saboda rashin nasarar da ta yi a hannun Tottenham a wasan karshe na gasar Europa da suka yi. Wani karin koma baya da United din kuma ta samu shine a farkon kakar wasan nan da aka fara dukkanin wasanni biyu ta gaza samun maki 3, bata samu nasara ba. A wasan farko Arsenal ta doke ta da kwallo ɗaya mai ban haushi, a wasa na biyu kuma a ranar Ladin da ta gabata sun tashi kunnen doki 1-1 a karawar da suka yi da Fulham. To bari mu leƙa Brazil inda a gasar kwallon kafar kasar na hango wani wasa da Flamengo, wannan kungiyar da ta so ta yi ta tabuka abin a zo a gani a gasar cin kofin zakarun kungiyoyi na duniya da aka kare a watannin da suka gabata.